samu damar da za su yi karatu su kuma gama shi cikin lokaci su kuma samu abin da suke so ba dole ba sai aiki ko da za su dogara da kansu shine abin da za mu sa gaba kuma shine abin da muke za mu yi kokari tun daga farko har ƙarshe sannan za mu yi kokari da izinin Allah cikin taimakon shi za mu yi duk abin da ya dace wajen ganin cewa dukkan wani bara gurbi ko wani ɓata gari wanda yake amfani da damar shi ko a ina yake domin ya zo ya ɓata sunan ɗalibai ko wata ƙungiya ta ɗalibai ko kuma su ɗaliban kansu to za mu yaƙe shi kowa ne da shi ba za mu iya compromise makan dukkan wani abu da ya cutar ɗalibai musamman a nan north west inda muke shugabanci. Tsarin ba da bashi a gwamnatin tarayya za ta ba da wannan tsarin ba da bashi tsari ne mai kyau dan yi baka ina ganin ka wallahi kana ci kowa ba za su iya samun wannan bashi to kenan an samu wata dama wadda kowa da kowa zai iya yin karatu da kuma samu abin da yake so to amma akwai abubuwan da mu ba mu yarda da shi ba kamar lokacin da aka bada wanda za a fara biyan bashin nan sannan kuma hanyar da za ka bi kafin ka samu wannan bashi hanyar ta yi tsauri sosai wanda yake ƙauye ko wanda bai da kowa in har bai da wanda zai tsaya mashi kenan bai da wannan damai wannan loan din ya wuce shi kenan karatun ba ya karbe shi to in har aka sa wannan kenan ba wai ana son a taimaka ma ɗaliban bane ba masu ƙarfi ake sa a ƙara ma ƙarfi da wannan muke kira gwamnatin tarayya da su ƙara diba wannan doka saboda abu ne mai kyau amma an zo da wasu abubuwa wanda akwai shubha a cikin su ya controversial to muna son ai addressing nasu saboda ya zamto abun ya amfani wa'anda aka yi tsarin domin su wani goyon baya kuke so ku samu daga malamai ke and to conduct myself in a matter befitting a good and responsible executive member. And to conduct myself in a matter befitting a good and responsible executive member. So as to bring honor and honor, prestige and selfless service to the student community. Prestige and selfless service to the student community. Ina guda ta ƙarshe da aka ba da wannan taro a ɗan zaunan taro saboda yi kira a kowace wasu taro ɗalibai ina zuwa saboda What I'm trying to say here is, Allah ya taimake mu kuna zuwa makaranta ko kuna gane inda duniya take yanzu. Allah ya taimake mu akwai social media. Ta riga ta shigo cikin al'umma kuma ta mai da al'umma sun san abin yadda al'umma take rayuwa. Kada mu yadda mu lalata kanmu mu matasa da ƙoƙarin zagin jama'a ko a social media ko a sannawa ta yi mai shayi ana wanda da maza mu yi ƙoƙari mu an shi rayuwar mu da hannunmu mu buɗe mu kan ƙofofin da muke ganin za su cuce mu kuma wannan abu is very easy saboda Allah ya taimake mu da abubuwa nan da dama yanzu Allah ya kawo su ta hanyoyin wannan internet muna iya yin abubuwan da kila suna iya ba mu kuɗi ko da kwanciyar mutu a cikin gidajen mu idan mutane suka lalace al'umma ta lalace idan ana son a ce da al'umma gaba a ce da matasa gaba matasa su ne abin alfahari masana ɗan adam ko kuma abin da ya shafi rayuwar ɗan adam sun ce an kasa al'umma ko kashi na farko su ne wanda ake ce ma yara kashi na biyu matasa kashi na uku manya wasu ba su shekaru da kashi na farko da kashi na uku sun dogara a kan kashi na biyu wato matasa domin su kare su domin su shiga cikin al'amuransu cikin da al'amuransu domin matasa suke da kwakwalwa mai tashi suke da ƙarfi na jiki shi yasa ko soja za a ɗauka ko ɗan sanda matasa ne don za a ce in kusa shekara kaza ba za ka shiga ba saboda ba ka yi za ka yi abinda shugaban taron wani yana da muhimmanci ku ɗauke shi da muhimmanci kwarai da gaske. Ku kula da